yanda zaka iya cire kowace kalar waya a security ko pattern ko kuma thumbprint ko da baka san security ba kuma sannan ko ba taka bace. Da yanda ake kallon yanda zaka yi wannan abun ku biyo mu har ƙarshen bidiyo. A yau channel din da muka kawo muku wadda ta dauki nauyin wannan bidiyon kamar yadda muka saba channel ce wadda kowa yana buƙatar ta. Kamar yadda kuka gani kwanan nan na baya mun yi wani bidiyo akan yadda ake editing din bidiyo da KineMaster don haka da yawa mutane sun so bidiyon. To ita channel din da muka kawo muku ita ce wannan channel wato Bin Adam Studio. Aikin ta shine yanda za ta koya wa mutane editing da KineMaster ta hanya irin kamar hanyar irin India ko America. Misali yanda mutum zai yi haka wuta ta fito a hannunsa ko ya yi haka ya tashi mutum irin harkokin dai da ake cewa irin cinematic irin da ga irin ana ce musu kamar tsafa haka amma ba tsafin gaske bane kawai a bidiyo ne irin misali ka jawo haka ka tsaye da wannan ko kuma ka daga abu sama ko kuma ka tashi sama yayi kaza kawai dai duk inda kake so kana koyan abubuwa kamar tsafi da waye ba wai tsafin gaske ba irin kamar kaga mutum ya rabe gida biyu ko kuma kaga mutum kala biyu shi daya to dan haka ku shiga wannan channel din ku yi subscribe za ku ga irin wayannan bidiyoyin da suke burge ku. Kada ku manta ku taimaka kuma subscribe tunda ya haɗu da yan uwancin Mubaraki channel na san ba za a bashi kunya ba. Assalamu alaikum warahmatullahi yan uwa, barkanmu da sake saduwa da ku a yau a sabon bidiyo. Kamar da ku sani har kullum muna iya bakin kokarin mu ga mun kawo muku sababbin abubuwa da za su burge ku kuma su kayatar da ku sannan su ba ku nishadi. Don haka muke kokari mu ga mun yi bincike akan matsalolin da suke damun mutane don mu ga mun cimma muku burin ku. Saboda kullum kuna iya bakin kokarin ku wajen ku ga kun burge mu, don haka mu ma muke iya bakin kokarin mu ga mun kyautata muku. A yau muka kawo muku bidiyo ne yadda mutum zai iya cire wayarsa. Misali a wasu lokutan za ga mutum ya manta irin pattern din wayarsa ko wani abu makamancin haka, to don haka yau muka yi kokari mu ga mun kawo muku bidiyo ne da mutum zai iya gyara wannan abubuwan komai ya dawo normal. Da haka yanzu daga cikin abubuwan da muka kawo muku mun kawo muku hanyoyi guda biyu. Akwai hanya ta uku amma tana da wahala, to amma za mu yi kokari mu ga mun shirya ta mun kawo muku. Idan muka ga cewa kun karɓi wannan bidiyon hannu biyu, ma'ana mun ga share da like sun yawa, ma'ana kuna son irin bidiyon. Saboda yanzu ba za mu iya gane kuna son bidiyo ba sai ta hanyar like da kuma share. Idan muka ga misali like da yawa za mu ga ya burge mutane sai mu kawo na biyunsa, amma in muka ga bai burge mutane da yawa ba hakura muke ba ma kawo na biyun. Za ku ga akwai bidiyoyin da mun yi na ɗaya amma mun kasa na biyu saboda na ɗayan bai karɓu ba haka. To da haka idan wannan bidiyon ya burge ku kada ku manta da alamar like. Kafin mu ci gaba ina roƙon ku da ku yi subscribe a wannan channel din kamar yadda ka saba. Gaskiya kuna iya bakin kokarin ku sannan muna godiya. Dan uwa ka taimaka kai in baka ba. Hanya ta farko da zamu yi bayani akan ta ita ce hanyar da misali akwai email ɗinka a wayar amma kuma baka san pattern din ba, amma akwai email ɗinka a wayar. Misali wayarka wani ya sassa da yawa ya rikita ma pattern din yanzu ka kasa cire shi amma kuma akwai email ɗinka a wayar. Wannan hanya tana amfani kuma daɗin wannan hanya ta farko shine ba abinka da zai goge ko ɗaya. Hanya ta biyu da za mu yi bayani a kanta kuma ita ce hanyar da mutum zai iya dawo da waya amma za ta dawo sabuwa, komai zai goge amma ko ba email ɗinka akai ita kuma tana yi. Don haka don ganin duka hanyoyin guda biyu ku biyo mu tun daga farkon bidiyon har ƙarshen sa. Yau hanya ta farko da za mu yi bayani ita ce misali hanyar idan Android ɗinka ce misali pattern ɗin ka manta shi ko kuma wani ya sama shi ba daidai ba ya ƙi fita. Misali wannan wayar ka ce akwai email ɗinka akai da password ɗinka kuma baka so bayanan ka su goge. Da haka misali mu ɗauka yanzu kun ga haka shine pattern ɗin daidai. In aka yi haka ta fita. Amma yanzu misali yanzu da mutum zai zo misali mu ɗauka zan sa haka misali kun gani zai sa ba daidai ba, mu ɗauka an sassa okay na sa daidai shi. Misali a sassa da yawa ba daidai ba kamar yadda kuke gani haka mutum ya zo ya ta sama ba daidai ba, ana ta sawa ba daidai ba. Kuna gani kamar yadda kun ga zai rubuto misali mai an tsayar kana sakan 30, don haka daga baya za ka fara sawa. To misali bayan an ma wannan tsayarwar ko da ka ci gaba da sawa za ka ga mai ya ƙi shiga saboda irin ka manta shi ko kuma baka san shi ba. To kai tsaye abin da za ka yi za ka zo ka danna dan wajen forgot pin gashi nan. Bayan ka danna shi zai kawo ma nan ka sa email da password. To kowa akwai email ɗinsa a wayarsa da password ɗinsa. Da haka kai tsaye yanzu idan ka sa email ɗinka haka a nan wajen kamar yadda kuke gani bari in sa email ɗina. Email ɗin da yake kan wayar taka za ka sa. Za ka ɗauka kamar haka za ka rubuta email ɗinka yanda yake a wayarka. Misali kun gani wannan shine yanda email ɗinka yake a wayarka. Ko sai mutum ya zo misali ya sa @gmail.com
kowa duka majority masu waya, don haka yanzu idan kana da Android ma baka da email akai ya kamata a ce ka mallaka. Mu dauka wannan shine email dina, na sa shi yanda yake, sai in zo nan a ce mun password din zan sa irin password din da yake kan email dina. Misali password din email dina na kan wayata kenan, sai in zo in danna password din sa kamar haka. Bayan na danna kamar yadda kuke gani na gama sa su complete, kawai sai ya ce in danna sign in. Yanzu ina danna sign in kamar haka yadda kuke gani, kun ga shikenan yanzu wayata ta bude ba tare da fatin ba. Yanzu zai ce min in na ga dama in sa wani fatin din, na ga dama kan sa, yanzu zan iya zuwa in danna fatin sai in sa, ba dole sai na dazun ba, bari ku ga in canja mar. Kun gani misali yanzu zan iya maida shi haka, sai in yi continue, sai in iya maida shi haka. Kuna gani yanzu kun ga na maida shi fatin din. Yanzu da zan yi haka in ƙara buɗe wayata kai tsaye, yanzu daga na yi haka kun ga wayata za ta butu. Wannan ita ce hanya ta farko da za ka iya buɗe waya da akwai email ɗinka akai amma an manta fatin ɗinta. Misali wannan akwai email ɗinka akai, to akwai wayoyin da kuma ba email ɗinka, ko kuma irin mai wayar baya nan, ko kuma wayar ta shiga lock an rasa ya za a buɗe ta. Kai tsaye hanyar da ake buɗe ta cikin sauƙi ne. Misali bari mu ɗauka yanzu wannan wayar mun kasa buɗe ta, kamar yadda kuke gani dai da farko, kamar yadda kuke gani kun ga yanzu da fatin a kanta, kun gan shi da fatin a kanta. To za mu je mu kashe ta, mu cire fatin din ba tare misali ba email din mu akai. Misali wayar ta shiga lock amma ba email ɗinka, ko kuma baka san ta ko baka san ta wannan ba, ko baka san komai akan ta ba. Ko misali da farko zaka tabbatar ka kashe wayar da fara. Misali yanzu bari mu kashe wayar mu gani. Misali yanzu kamar yadda kuke gani, haka wayar mun kashe ta. Mu dauka yanzu wayar da nake so in wannan ce mun kashe ta. To idan ka tashi kunna wayar, abin da ake, idan Samsung ce zaka hada da madannin nan na tsakiya da makunnata, sannan kuma da wajen ƙara volume, ma'ana nan ƙara sauti, nan ba ragewa ba, wannan ragewa nan ƙara. To ƙarawa zaka hada shi da shi da wannan, kuna gani, ko kuma mutum yayi da hannu biyu, nan ya danne ƙara volume, nan kuma ya danne wannan, nan ya danne gun kunna waya. In kuma Samsung ce zaka yi haka, misali zaka hada biyun ta nan, sannan zaka hada da wannan ka danne sai ka kunna. Amma wannan ba Samsung bace. Amma yanzu duk wayar da take da madanni a nan, in mashafa ce ba ruwanka, kamar wannan kun ga gun shafawa ce. Amma akwai wayoyin da madanni ne a nan, irin su Samsung, su iPhone da waye. To ciki na kulle ruwa, ba ruwa ba. Okay, to kai tsaye yanzu misali duk wayar da take da irin abun gun madanni a nan, misali irin Samsung zaka ga akwai gun madanni a nan da wasu wayoyi, to zaka hada da shi da waye ka danna. Amma nan babu, da haka kawai zaka zo ka danna wannan gun kunnawa da bolin din sama kamar haka. Zan danna ku gani, zan danne haka, zaka danne su har wayar ta kunnu, kar ka daga sai wayar ta kunna da su haka kamar yadda kuke gani. Yawwa kamar yadda kuke gani gashi nan wayar mu ta kunna haka, za mu jira ta. Yawwa bayan kun danna kamar haka, in ta kunnu nan wajen ne zai kawo, kun gani nan wajen ne zai kawo. To da ke rubututtukan gaskiya ba ku gansu sosai ba, amma bari muku zo min ɗinsa haka. Yau bayan ka kunna wayar ka kamar yadda kuke gani haka, zaka taho da madannin gefen nan na volume, zaka taho haka, zaka na dannawa, zai na yin ƙasa, zai na yin ƙasa. Zaka zo zaɓi na kusan 7 ne, ina ga shine wannan 1 2 3 4 5 6 na 6 kenan. Gashi na rubuta wipe data factory reset, sai ka danna wajen kunna waya, nan wajen kenan, wajen kunna waya ba wajen volume ba. Kana danna shi zai shiga, zaka yi ƙasa duka ne, zaka zo gun da aka sa yes. Kawai kamar yadda na faɗa muku a farko, shi wannan zaka goge komai na wayar amma za ta dawo kamar sabuwa. Kawai sai ka danna shi haka kamar yadda kuke gani. Shi wannan bayan ka danna shi haka zai fara sacin, yana sacin. Wataƙila ya ɗan ɗau dogon lokaci kafin ya gama, amma za mu jira shi har ya gama. Bayan ya gama wannan, kai tsaye kamar yadda kuke gani ya gama gogewa, sai ka zo kamar yadda kuke gani, sai ka zaɓi wannan na farkon. Bayan ya gama swipe data ga baki ɗaya, sai ka zo ka zaɓi wannan reboot system now. Kana hawa kansa haka, shine na farko, sai kawai ka danna gun kunna wannan kamar yadda kuke gani haka, kawai sai ka danna. Gashi nan bayan ka danna kamar yadda kuke gani ga wayan nan ta fara kunnuwa. Ok, kamar yadda kuke gani bayan kammala komai, yanzu ga wayan mu nan ta kunnu kamar yadda kuke gani. Bayan ta gama komai, kuna gani fuskar da ta kawo mana ta farko kamar ranar da aka fara siyan waya. Yanzu idan muka ga dama a nan za mu saita mata duk yarukan da muke so. Misali muna son United Kingdom English, kai tsaye ƙasa mun zaɓi Najeriya, sai mu danna next haka misali.
kamar yadda kuke gani wannan kwanan wata ne da waye zamu seta mata sai mu danna next. Ba ruwan mu dai kawai zamu seta da abin da muke so, kawai so muke dai mu gama, nan zamu zo mu ce finish. Muna cewa finish kamar yadda kuke gani za ku ga wayar mu ta dawo, kun gani okay kun gani yanzu wayar mu ta fidda screen din amma ta dawo kamar sabuwar ranar da aka halicce ta lokacin da ka sai sabuwar waya. Za ku ga yanzu wannan security ya fita amma kuma kai tsaye ta dawo yadda take. Da wannan hanyar ne za ka iya cire da security da kake so.